Assalamu alaikum. Shin ka taɓa tunanin yadda jikinka ke aiki kamar wata na'ura mai ban mamaki? Daga zuciya da ke bugawa zuwa ƙwaƙwalwa da ke sarrafa komai. A yau a Fahad Ilimi TV za mu shiga cikin sirrin jikin ɗan Adam, Human Anatomy. Sashi na 1. Menene Human Anatomy? Human Anatomy na nufin nazarin yadda jikin mutum yake daga ƙananan sassa har zuwa manyan gabobi. Jikin mutum yana da manyan sassa kamar ƙwaƙwalwa, zuciya, huhu, ƙashi. Waɗannan duk suna aiki tare domin rayuwarmu ta ci gaba. Sashi na 2. Ƙwaƙwalwa shugabar jiki. Ƙwaƙwalwa ita ce control center na jiki. Ita ke sarrafa tunani, kula da motsi, taimaka mana yanke shawara. Ko ka sani, ƙwaƙwalwa na amfani da kusan 20% na dukkan guzurin jiki. Sashi na 3. Zuciya, injin rayuwa. Zuciya tana bugawa sama da sau 100 a rana. Ayyukanta: tura jini zuwa sassan jiki, samar da oxygen ga gaɓoɓi. Ba tare da zuciya ba, rayuwa ba za ta iyo ba. Sashi na 4. Huhu, numfashi na rayuwa. Huhu suna taimaka mana mu shaƙa iska. Lokacin da ka numfasa, oxygen yana shiga jiki, carbon dioxide yana fita. Wannan ne ke sa jiki ya ci gaba da aiki lafiya. Sashi na 5. Ƙasusuwa, tsarin jiki. Jikin mutum yana da ƙasusuwa 106 ne. Ayyukansu: ba jiki tsari, kare gaɓoɓi masu muhimmanci, taimaka wajen motsi. Subhanallah, jikin mutum cike yake da abubuwan ban mamaki. Don ka koyi yadda jikinka ke aiki, za ka fi kula da lafiyarka. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna like, ka yi subscribe ga Fahad Ilimi TV, ka raba da abokanka domin ƙarin ilimi mai amfani.